To ainihin ku suburbuɗe mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Assalamu alaikum, barkanmu da sake sauraro a wannan bidiyon da za mu yi bayani akan wayar Tecno K7. Yau za mu yi bayani akan ta yadda ake a cire mata Google account bayan wato ɗinta ba san wani account take kai ba. Yau za mu yi bayani akan ita wannan wayar wadda ake kira Tecno K7. Kamar yadda za ku gani idan kai wafin na Tecno K7 za ta kawo ka daidai nan wajen da farko da zarar ta kawo ka nan wajen abin da za a shi sai ka zo ka taba nan wurin da aka rubuta get started. Ka taba shi za ta kawo ka daidai nan wajen, tana kawo ka daidai nan wajen abin da za a shi sai ka zo ka taba nan set up as new. Yana kawo ka sai ka zo ka zaɓi network wato wifi network da kake so ka yi amfani da shi gina sai ka dauka sai ka saka password ɗinka kamar yadda za ku gani yanzu kana ya haka to shi kenan sai ka ɗan jira ta gama. Yawa ka ɗan jira ta gama waɗannan abubuwan ta ke yi kamar yadda za ku gani. Ka ɗan jira, ka ci gaba ɗan jira. Yawwa tana gama za ta kawo ka daidai nan wajen alamar cewa kenan sai ka kawo Google account inda yake kai kafin ka iya sake amfani da ita. To bayan kai ka manta maybe ka manta password ko kuma account inda yake kai, to abin za a yi shine tana kawo ka nan wajen sai ka zo ka sake taba nan wajen rubutun, za ta kawo ka daidai nan wajen. Tana kawo ka nan wajen abin za ka zo ka taba nan wajen alamar riga din nan, kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen idan za ka gani. Kaɗan jira kaɗan ya gama, kaɗan jira. Yawa da yana kawo ka daidai wajen shi sai ka zo ka taɓa nan wajen, kunga nan wajen sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kenan zai kawo ka nan wajen sai ka zo ka duba nan wajen settings, wajen da aka rubuta settings sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kenan sai ka zo ka duba nan ƙasa inda aka rubuta feedback sai ka taɓa shi feedback. Yawa yana kawo ka daidai wajen sai ka zo ka duba na wajen da aka rubuta bug report sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen, yana kawo ka nan wajen abin zai shi sai ka zo ka taba wannan wajen ka danne shi kar ka saki sai ya kawo ka nan wajen. Yana kawo ka nan wajen abin zai shi sai ka zo ka duba nan wajen da aka rubuta notification sai ka taba shi. Kana taba nan wajen notification zai kawo ka nan wajen, yana kawo ka sai ka zo ka taba nan wajen. Kana taba shi zai kawo ka daidai nan wajen, yana kawo ka daidai nan wajen sai ka zo ka sake ka taba nan wajen. Kana taba zai kawo ka nan wajen, yana kawo ka sai ka zo ka sake taba nan wajen da aka rubuta help and feedback sai shikenan. Yana kawo ka nan wajen abin za shi sai ka zo ka taba nan wajen search ne sai ka zo ka yi spelling del kamar ka ce delete zai kawo ka nan wajen. To abin za a yi sai ka zo ka shiga wannan zaɓin na delete or disable apps sai kenan sai ka shiga sai ka dan jira. Yawa yana kawo ka zai kawo ka daidai nan wajen kamar yadda za ku gani. Yana kawo ka daidai wajen shikenan sai ka zo ka duba nan zaɓin nan na farko din nan sai ka taba shi. Kana taba shi zai kawo ka daidai wajen, yana kawo ka daidai wajen shi sai ka zo ka taba wannan sau biyu shikenan zai buɗe ke ya kawo ka daidai nan wurin. Yana kawo ka daidai nan wurin abin za a yi shine sai ka zo ka shiga sai ka zo ka sake sai ka dawo nan wajen no thanks. Yana kawo ka daidai nan wajen abin da za a yi shine idan ya kawo ka nan wajen shikenan sai ka zo ka duba nan wajen searching, nan wajen da ake yin search wato wajen da ake tambaya. To abin za a yi shine idan ya kawo ka daidai na waje abin za ka fara yi shine ka yi sacin na break me info, ka yi sacin na break me info kamar yadda za ka gani ga gashi nan break me info shi gani sai ka je ka yi saci. Kana yin saci zai kawo ka daidai na waje, yana kawo ka daidai na wajen za ku gan shi kun gan shi ga duration nan wajen shi ne kawai sai ka zo ka taba shi ka shiga. Kana shiga zai budo maka nan wuraren zai kawo ka daidai nan wajen, yana kawo ka daidai nan wajen abin za shi sai ka zo ka ci gaba da tafiya ƙasa ka je ƙasa ka yi tafiya ka je ƙasa sai ya kawo ka daidai nan wajen kamar yadda za ku gani nan wajen kun ga gashi na ka rubuta FRP bypass APK sai ka zo ka taba shi. Yana kawo ka daidai wajen kana taba shi kenan sai ka zo da farko abin da za a yi shine sai ka zo ka dauki wannan Google account 7.0 Google account 7.0 sai ka taba shi shi sai ka zo ka je nan wajen sai ka zo ka bada OK. Yawwa ka dan jira zai yi downloading yana zuwa. Yawwa sai ka dan jira shi
yawwa sai ka ba da dama ya domin a kai shi cikin wayar ka, sai ka ba da oke. To kana saka shi sai ka sake kaɗan dawo baya sau ɗaya sai ka zo ƙasa, sai ka zo ka duba nan wajen da ka rubuta GSM Samrani, sai ka zo ka shiga GSM, kun gan shi gashi nan GSM Samrani, sai ka zo ka taba shi, shi ma kai downloading din shi ga shiga cikin wayar ka kamar yadda za ku gani. Shi ma sai ka zo ka bashi dama ya wuce can cikin wayar ka. Shi gane kana yaka to shi sai ka zo ka sake dawo baya sau ɗaya. Shi ma sai ka zo ka nemi wajen da aka rubuta Apex Launcher. Yawa yana za ka dawo sake dawo nan wajen, sai ka zo ka duba inda aka rubuta Apex Launcher, kun ga gashi na inda aka rubuta Apex Launcher, sai ka shiga. Shi ma sai ka shiga kai download na wannan launcher din. Yawa daga kai haka kai download abubuwa guda 3 kenan, to sai ka zo ka duba nan wurin. Shi ga sai ka zo nan wajen download. Abinda za ka fara yi shine ka fara yin installing na wannan Google account manager din nan, Android Google account manager. Idan ka zo nan zai kawo ka daina wajen installing, sai ka fara shiga wannan wajen device administrator. Shi ke sai ka kashe wannan wurin haka ko. Shi ke sai ka bai kai haka, ka da zarar kai haka ka kashe wajen kenan. To shi ke sai ka dawo, sai ka zo ka bude nan wurin, shi ma ga nan wajen sai ka zo ka bude shi. Shi ke sai ka dawo baya, kana dawa sai ka zo ka sake wajen installing kawai. Shi ke sai ka installing, ka jira shi ya gama installing. Yauwa kamar nan za ku gani yana gama installing zai kawo ka daidai nan wajen. Shi ke sai ka je done kawai. Shi ke sai ka zo ka sake ka duba wannan shi kuma na GSM Samrani, sai ka shiga shi ma sai ka yi installing din shi ma kamar nan za ku gani zai yi installing, ka jira tukuna ya gama. Yauwa kamar yanzu za ku gani yana gama, shi ma zai kawo ka daina waje. Yana kawo ka daina waje, abinda za a yi shine don za ka taba. Shi kenan sai ka zo ka taba wannan ita kuma Apex Launcher din, ita ma sai ka installing ɗinta. Ita ma sai ka jira ta gama installing. Yauwa kamar yanzu za ka gani yanzu gashi ita ma ta gama. To abin za a yi ta nan za ka zo ka taba nan open. Kana taba nan open za ka dan jira ta gama kawo maka abubuwa da suke kai. To abin da za a yi shine tana kawo ka daidai waje. Shi ke kawo ko ta za ta kawo ka daidai waje, tana kawo sai ka shiga ka dubo nan wajen da aka rubuta settings, sai ka shiga. Kana shiga nan wajen settings, abin da za a yi shine sai ka zo ka duba wajen da aka rubuta apps, kun ga gashi nan wajen da aka rubuta apps, sai ka shiga. Kana shiga cikin zai kawo ka daidai wajen, sai ka zo ka duba nan wurin, sai ka taba shi. Kana taba shi sai ka zo ka duba nan inda aka rubuta show systems, kawai za ta nuna maka nan wurin. Shi kenan sai ka zo ka yi ta tafiya, ka zo sai ka zo daidai wajen G, line G, sai ka fara ka duba inda ka fara rubuta Google account manager, kun ga gashi Google account manager. Shi kenan sai ka zo ka kashe shi, sai ka kashe, kun ga ko yanzu mun kashe. Sai ka dawo, sai ka zo inda ka rubuta Google Play Services, shi ma sai ka kashe shi. Ka ko yanzu kana kashe shi haka, to abin za a yi shi sai ka dawo baya, kana dawowa to shi kenan sai ka zo ka sake ka shiga nan wajen Chrome browser ɗinka kenan inda ka yi download na wancan abubuwan. Sai ka zo ka sake duba nan wajen download, sai ka sake ka install na wannan application din kamar yadda za ku gani na GSM Samrani din nan. Sai ka sake ka install shi, ka jira. Yauwa yana gama zai kawo maka nan wajajen. To abin za a yanzu idan za ka taba nan wajen da aka rubuta open, nan za ka shiga, kaga ko. Yau kana shiga daidai nan wajen da aka rubuta open zai kawo ka nan wajen. Yana kawo ka nan wajen, abin za a shi ne sai ka zo ka duba nan wajen zaɓin na sama da aka rubuta location, sai ka shiga ciki. Kawai shi sai ka zo ka taɓa nan wajen da aka rubuta yes, idan ya nuna maka alamar zaɓi kenan sai ka sake ka shiga nan wajen location din. Kana shiga zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka nan wajen, abin za a shi ne sai ka zo ka duba nan inda aka rubuta Google location reporting, abin za a shi ne sai ka shiga. Ko yawa zai kawo ka daidai nan wajen inda aka rubuta add account, sai ka taba nan wajen da aka rubuta add account din nan. Shi ke sai ka dan jira shi gama loading. Yawa yana gama loading zai kawo ka daidai nan wajen. Yana kawo ka nan wajen, abin za shi ne sai ka saka sabon email address ɗinka wanda kake amfani da shi, ka riga ka san password din shi kamar yadda za ku gani yanzu misali. Shi sai ka je go kawai. Sai kenan sai ka yau za su nuna maka wajen za ka saka password kamar yadda za ku gani yanzu. Bari mu saka password namu.
wani mu gani yanzu wani mu saka password wani mu gani yawwa kamar yanzu za ku gani yanzu gashi mun saka password yawwa yanzu sai mu dan jira ya gama tukunna kamar yanzu za ku gani gashi yawwa yana gama zai nuna maka nan wajen yana nuna maka nan wajen abin da shi gina kawai shi gina sai ka dawo baya sai ka sake kawai ka dawo baya kawai ka zo free gaba daya kawai ka dawo baya duka yau kamar yanzu za ku gani to shi gina sai ka zo ka sake shiga nan wajen setting kana da za sake shiga nan wajen settings din sai ka zo ka sake ka duba nan wajen da aka rubuta apps din nan na wajen da aka rubuta apps sai ka sake ka shiga kana shiga zai kawo ka nan wajen sai ka zo ka duba nan wurin kana taba shi ma sai ka zo ka sake ka shiga wannan zaɓin na ƙarshe din nan reset app din nan kana shiga sai ka zo ka yaka to da zarar ka yaka kawai abin da za a yi shine sai ka kashe wayar kawai ka kashe wayar ka sake kunna ko kuma ka yi rubutun ɗinta ta kashe kanta ta kunna kanta amma mu bari mu kashe ta sake kunna kanta yau da zarar ta kunna kanta za ta kawo ka daidai nan wajen tana kawo ka daidai nan wajen sai ka zo ka sake shiga na wajen aka rubuta get started kawai sai ka zo set up as new sai ka dan sake jiranta ta gama loading na take checking network yau ka dan jira ta ka ci gaba da dan jira yawa tana gamawa za ta kawo maka nan wurin alamar cewa an saka Google account a jikin wayar kenan sai ka zo ka taba nan wajen next sai ka sake ka dan jira ta a second ka dan jira ta gama loading ko yanzu ka dan ci gaba da dan jiran ta tukunna da yake akwai nauyin network yawa tana gama kamar yanzu ku za ta kawo ka da nan wajen sai ka zo ka taba nan wajen aka rubuta escape anyway shi sai ka zo kasa nan setup data daga nan shi kenan za ta kawo ka nan wajen zaɓin ƙasar da kake ciki misali yanzu sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki sai ka ci gaba da zuwa nan wajen ka ci gaba da zuwa daga nan kana yin haka shi kenan wayar taka Tecno K7 ta riga ta bude baka da sauran damuwa illa abinda za mu yi shine gargadin za mu ci gaba da yi shine ba mu yarda wani amfani da wannan hanyar wajen cutarwa ga wani ko wata ba mun gode ku ci gaba da kasancewa da wannan tashar tamu mun gode rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan